kwa ba. Aje na ndiso. Kati makampo. Ndubara mbisela. Kakana kakule wote mchanswe. Hilo ndoza mchana kampo. Ada bora besama. Bokainu. Aje. Tungira. Toshel mukanda kita ni. Ya. Ka ora kala. Ka. Jahabuti pia muno sunsu. Bambo. Bambo anda sama labia kamu. Ay, labia kamu ka volete ka bote susuni. Aje ora kala ka jahabuti pia muno sunsu. Jahabu. Boleh jahabu. Ayah mana tu? Boleh jahabu. Aje na ndiso. Aje ni yaro har malatama. Kar kuruna bana ka buturu macho. Amal labu. Amal labu. Aje malafu. Kan yang mundani. Misal Zakar dia cuma nak jre. La ilaha illallah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni mumbu jib ka salma. Kaman bokole ku ya nyana banani. Bokole ku ya lengbaga nan banani kan da kori. Be ka jahabu ti tira ndo sunsu. Boko bora o nyami. Hal pam manga ban sa para. Ne to yi zamani. Salmanu balle hinja ba barata yar kan yin. Barata yar yin ban sha mun jago boko yan nan. Ya ko yan ja ku ne. Sai ne to na jire. Duka ta ma to mi su amin woni. Amin woni. Am sanga shirgi gil woni shaka alin da sabai. aje ka shirkamba. Ale wanda kana ayel man. Oba jinna pa ko. Ko na shin nan pa ko re pa manga ko yar ma o. Ka pa dar ka man yun jiya ma. No da shin nan pa ko re pa sha ban sa pa ba ban to yin yar ba. Ka ta ba sa ka man yun jiya. Ka Aje na ndiso. Wala maso. Kanya. Sai wala tmajina shara karta kanya. Ani na ban mashi mu. A zo kan lambewa. Abang kasih minta ayo lu cakap lambewa. Abang Ami ne wa dan payan bedo payan nama mi. Ami ayo lu muku baga hankali. Dampan. Ayo macam ni. Kalau kamu macam ni, malah aja nasi. Ulah. Kishali. Nadia, Uma, jika yela na wuzo, nsuang baga. Kami ni sunu baga ta sashi wa kap doni ku ni pabi kama ni ku charge chiro bi ko jere ko borzo kala man sapun yela. Nadia, Uma, Nadia, ita shirka bona yela. Tum dinya hanazo. Koptu akona da ba yizanbo. Karena dia kasih, aku baru nak chat sang teman tetawa Nadia. Abang lah, bapa kaman pasal subi bisu ni kau encang de cerita susu.
amma ni ne la man damu ne ba apu mi da nisham domin sapun yana da fila son kala la batira ku to nan la Nadia Bisarama Amine an sayar mai yato a shanawa zo in ce kan tuto kana sana hali tuto shi abin to hazo ma ku to nan an posar mai yato a shanawa Nadia mamman na wunta alƙawlin yam yadda banta amriya yi tana an ba ta hannun sa kan mun sunan ba ma ayan kudu su ma nyama be man ba cika ba man wa shi man bana shi nan la ban hali kallo mamon alkawli yadda fa bisu man tin nan am yan kusa zama la ban man ta mun ba alkawlin yalla yan falan wa zama mu ta ba fashin tin ya paso ne nan amriya amin mamra za hamina yurla man yala tun mai bosse to shi no dom din yan cikan bahiya da ne kaman malpa kaman ne paso Nadia, Oma, Chikanya ka, nyama. Amle suzo kambora ma. Amle suzo kambora ma. Ai mamla ne tutu sho, Jeffrey Lankat ni yoku. Na wazo Jeffrey kawa maka Jeffrey be. Amaya. So, satmane. Kan bahida, ka kulta na washin lamna. Ka kusan amle man tuwe. Amle. Helman ne pas plus ou moins dans aucun genre d'aller le faire n'a dit pas ça du coup là Nadia dans un année de quoi pour me caber Nadia Paso. De pocket in the night, I shall make a man come on. Bola, my bring alcoholism. The more women come, I share you one. Come on, I'm going to go shop. Anya is one man carry him and the sassy. Come into a num, come measure. Nyama. Anya shisharam mama. Befun nam dangarle. And panera. Man can use what be pump. Anya shisharam mama. Come on, Sunny. I'll never. That's not sure. Now, Mozo. What was what is on now one lady, for us, you balance it. Now was all. Jacka. I live. I can make your room. I can make patience. Dinga da abang ni, nuat sentai. Kerana lepas suka kana, boleh apa sentai tu dia cina. Boleh. Ajar kalau kalau ajar zonau, ajar zakam pujian angkasu. Mungkin jangan selebrasi. Harus bukan kan. Akasu. Jangan kabang kama. Akasu. Mungkin sudah berselebrasi. Jangan. Nah. Amin lah. Maka suhu, tu cuci ni macam mana? Cuma bangba. Ucap mana awak cuci ni ya? Bangba, kan ini. Isma. Hasana, mau balik mana? Saya itu lah. Macam macam, anak pun itu
kan nuna girmi ni fice ka ba da wuce cuta un da la kana na tin bashir fa mse kunya ji gwali yeto ko yira je It's my secret. That's my Njuma changalana nyene kete sure duniya ako kate jamda sale kawle ayene nyela mami mranda bare ne man chang sole ka kunna kan da bashashir mana ka titi ka bai zan to ashirin da zata don mani yo la so shi ne kan ga ne to janya sister sun kana ke za wa'an za samu so ka ji kan so ne gida yin champion da ne so ni da ku so ku ya Zawa. Saban ni. Ajiyam ne ko? Ina ji. Wai. Nasa. Coba. Tapi yang lain cek apa? So, cek apa? Kaula. Kajaran salam. Insya Allah macam tu. Jangan. Ni mama pana na lafiya. Ai mama ne bugi ya ni. Kaula kan jira ito amma karmala abba akan. Bula shalan nan. An chama ban sha annu ne ko. Force my share one to take our share. I wish I know. Boleh nak? Kan yang pulau Amayo. Boleh nak? Ma. Suka Mayo. Ini ada macam macam Mayo kakak.
Tu peux. Before Susa, 7 is a one lesson comes. Then I don't go. If I'm so gentle, where am I so good? First, okay. Young lady, I live with Jay. Nakamba. Ma, mbona bwasha ma bembili. La bana ni. Salman kabzi, du får bli tjäna kan kuro du skola. Du får bli tjäna kan kuro du skola. An kuro ma don gob sim sami. An kuro ma karantuna tupa so yara min bala. An kuro ma karantuna tanta zam sona da nan girmon bala. An kuro ma karantuna min bi so jinan bala. Daren kan kuro. To an bon ma wun shan bala be wula. Am ni vo so wonya. Kam ni zanga sal yo shale. Kam ni yuan ta papa shale. Kam ni dunki. Na san pa so na ka mi lo shin. Amma da pa mo za ta san na ka yana ai. Ka ba. Sika ba na tin ba ko. Ba bo na chwa ma wo do mo. Be ba ba. Ma ai san ko shakka na to mu ma kai ra ni go ro ma le ni ba so. Aba ba mo le ko mo ba ke. Muni nyawu. Ka ba nya ai ni opan saran chiri kuma o to master ma. Ni salmi amala wa mu ne to master. Kan ni le bu mala ba hausa sha. Ba dina gota ne kati ni sai ta yawo ba to ci ko nan ba ka. Fulo ba kanan lala. Kanan lala. Ngura dabu amma an bayyana ya camta ba ya yona na tan nan jama. Kallala kan jara ma. Ma di tamne sa hawa di tamne ba ne ji sa shi ma. Bi pa la dan to piu su ba su. Makata na arabci ga sun burtun su kan zan da behnana ya lebo tunan ci ga. To an zan da shabna ma su ba baba su ne ba sun kana ta ba la ka ko. Man ne ji so. Mbo bona yera shi, mbo bona yera shi nyem. Ayum shara mai tarmama. Kar bo mun rabja hu chanto ne kan ya sin betu susun ba. Mun yan ban sin ya sin man kenan ka karo ma. Je mun yan ba gwal Salman. Mun yan ba gwalan bala. Ka ba kam tuna can ta zamna. Da mallan tuna ta ba shi yala ne. Kaman na zan da bishar na ma. Mu zo ma behna abin ya ba. Ma mbala ya buan kana ma ndi tamne papa na zo ya man nda gam o sunu la basha to le ne ni kala di fon ma gam santa ma na lu zanta ba ka gam kaman di fon ma lu santa ma sham kan ba tan gam mo ma je o yi tin shana je o yi ne shana din dum za ni mu sha to panje ko vie na ko kun yego Salman kun yego to kun yego so kun yego za kan mun kan voir na sa mo yen chara o le tele jino mbayo nku dzego jino lala kan yarama di fora di nya yabe janga nku dzego ma di taye to because I yele to ashiro ma mbe tengere paga su because bi ma nyela bi so man di tabla no yen yebel dam ye pa ni ko to na me ya ka zo ta je peux pas les on a dit talo je pour ambier ko to pense que man mu jo len da je Salman di jama la wala Salman di jama la yam bu buru mu buru so mu buru bza wala nyimbe nya nchanta sama sura mu kamaka kaso vola na tia ka tin tanta kwana ntisa na manje na man te bera ni mu kaso kana o minga ma yikola ni ne tuko nyeso kama ni tikta ka sati ni ni ba ka ni ma Salman da para anyo anan da ma Salman da para anyo anan da ma punda wo so namle sa haso la bi punda o bera wo ya yo ne chapushi zan ban an yanzu mu tushe can da boshe yanzu ban an yanzu mu tushe Salman nan yan sabla din nan yan sabla da cikan suji su ba zo mu ba yanzu akan yara man sunna bi da cikan suji su ba zo ai wannan ruwan ya san Salman kai kan ya ba ka ci dale ta buse mala ko wo yo se mala se je me lo wo ala yo je me ta wo yo se Salman ni to mi ka ko lo zan san ba da la ma
Why? The chicken girl, I wish I should have also got the time. I'm trying to know that. I'm here. Kamu jarang bay. Wah, ba macam. Gafara. Entar biar mati babo. Gafara. Apa kan lu kan cakap kan cakap babo lah. Gafara. Oh. Gafara punya lah kau belakang barang lah. Dia kaya gafara. Sorry. I'm your sister, so it's a one. So she don't worry, so
Adu mana puhatun shalam bala. Ayo bala jika cantik dan berarti nak kau dia mah. Dan zan soalnya anda shoulder besar. Wah syaranyo, sudah lama aja. Ya kayak yo aja kayaknya, aku itu mau pulang. Ya saya kan di luar aja rasa. Oh jiwa. Casa hai. Woi nawa. Nawa lah. Tua dia lah. Mata. Kafa. Aí tu quando isso no carteiro na guia, de carteiro na capoeira, né? Não, obrigado. Amém. Nah, dia tava do, né, de dar a gente. Olha para já. Olha para já. Oi, tá te mandando. Marah. Aja, aduh. Yo biar. Ni mambara. Kula katri nambong. Ni mambong. Ni mambara. Kula kala nambong. Utame. Mambara semua ada sama lagi. Ima. Sudah baik. Kasih turun ya. Nama dah mana pun ana itu. Oh, pun tusuk. Syukurlah tak silasa. Tidak banget. Kak. Yang mana tak kubangkan kerja. Delura. Salman. Yemna mbak. Bikam ga alarm ba yemna. Tabanam zote manin yidana yimna. Ujulat ma ba. Muna gafa. Kacuba zibung na uwa. Kasa. Delura. Tangan.
Salman Faris. Asia. Asia the one. The Jayaga. Bon. Sana. Hein? Ano pa sa? Habang mo. Nanti ya? Ni mambala. Nima. Ajela hara jini mala. Wanda ya kufor bisun kana yi. Kamu tu jam dah. Oui, nyama mo pul pa ma. Salman. Ma. Kande ya ni katin. Kashin. Kusan sa zuwa baro. Ai shi an le ka tinya bu. Inda ne Petra fun balar dal kaule zai. Yon ku ji patin zu mata. Le zo ban kana ma an be kamna na an yo ka te bo dar sire chant na bu ya lan ke. O ka ye to a shere. O me o fiara. Fun ya ro su ba go. Ai Esta mo na yakati maji yango. Amyo na yundo sham. Mbi anu sai. Amyo kutela. O yundo. Ma. Fedi tahu ni sama ngado. Ye to abo abo shama. Enemy of progress. Put down, mommy, what the kafara? What? Put down, you sort of the moon. People who do not listen and go now. Why? Come on. So she goes on with it. La ilaha illallah. Put on inside to you. Olha já! Nyama ku so yesu lo. Na wu su sama ka so tan bani. Mama ni kanya. Na mama wata ta to ma ngona mama ku to pie. Pun na wu. Salman. Yes. Yam tu. Isman bai. Mama tu ya yo. Na wu su ma ni be shamu mama wata ku pie. Pun na. Wum ya jama. Coisa isso, calma andalo. Não, onde ele vai me ser chama? Salman pan. Muito bem. Kan jama na kana kata. Ano show? Kan jama. Mas tu não gosto. Oi. Dia aku yang jelanya. Ani na ya yi biyo. Na si sebab dia dah tahu ya. Nda bi ya sana ya ndo sang la ne malaka. To dan ko sang ta na ka sai yal ma gumma. Oh ka chang chaka bombo moto ki ya sang pulse. Ka ne ndo na ya so da bayan banya. Ka yela ko bilza so ka. Chang kulin da ba sai ya so sa. Iba to sa hanyanya o onje ne mama cha. Mami yo. Zan ma man da pun bora ma garma zan ma. Na wurin yuma ka kana para ma. Ni yel nim bora ma ka ade ami na ba jesu sama. Ka so ke to sheldi. Ayande Nadia be Nadia.
be wumtin ki bunu wumtine oi wumtine baadade oi na wona tirda da manam pine ntu ku sam bin wata makar be ka bima man kulun ngodola o tuna kamyala so na bortu share oi o tam kwam kaya ntu sina chiala foma dada munira an yar kan kul fo kalhrama shanye bien shel den daton suhi dada munira mala lafi man le man batana mala lafi ai shedore yar malala an kala ce kai ka kamalbo ai mala lafi ya ta shan man yira wama dana mai so sa anguzanta dada munira kara ata ne bi wama kaida ne zo tipuma to abi mi to so kan yenya ka bar na mna ta mir ndon inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wai anso wai to abi mi to yin ban dada munira karnyela watum no tuma pam wo lebra pam wo nandon wo wan lebra katum no tuma shamla ko lebra grozo ba tribe mi man sama telana biran shal dam malma kamal muhra shan man da duwan pelka kamana man dinin kala yinna da su kat ku mallan ta da munila shato yawan zang bable ka so ka manila mi me ka gar mama ban zo ka ku gum ya to an wa ka ku to tile to asma ai nin ne de shel dun jong man ma ne to yela yeto an ba yurmi ko de galmela gom ya kan ta yela yela ma de galmela gom ya kan ta yela ma da man min yin wuna hankal da fami do ma jarga am za ban shanyin blami da su on yela ya kale mi a so cende ne shel ka cina na su ta shi an kuma ndajanda oh wai da munira wa anzo duna na kunni be biya don to ma ba do yi shirkun nan anwo matim palmama ai ni ma da munira di akum man kai ai amara patala an ne mamma man yela me akol mama mamunira an ne mama dun to ma yiro pom di gello dana kunya na bayi dana ku kuriya babati anirtation zaya to ai ba mi na ba kasla sima an pasin banda zuo to yin ban ma ai kurga sun pare an yi sun banda gbanne oi nzo jarma ya wai ngo kan be janda nan ba oi da patale ba shaka ba zamba kam yamsi wani doro kar yin gaso ai wai man cibi jirwa ai yi bon na ya ku jalale ashe da ku ta jirka yoran be ba yura kan nan lafiya lele ka jira ka asida kan nan ya bon na ku jalale alafe kan wala ajira shida da yalla o chenso yito kayal mo jela dinara kala fi mun bani tulen da ku da kar jiro mo ka bazin changa da jama san na wi ko ma no ko nan ma ne ra suci ko da ya mani yire choko da sama ba jama da bando da bande da jara dita nan ka yallin gupa da bosul kam ka ma bosar kace man na yana ta nan su ta amma kara ifin bulu mun ba oye no ye ne so ma wo mi no na sanje ko no ye no ka o kara ni ko no wo to ko mun bara garma da bare Nana wobe naona titifa Afare ya. Akushi ya shinya. ni ba mara
Kuliza. Oh. Ka. Jia. Jinga. Mungu pia ula. Na. Dawa. Na. Sole. Na. Kau ni kukera dah. Dinama. Ini cece ni muha kenungu. Ka. Ada tu sama biar nak. Aku cece ya. Oi. Rasa. Kak. Kata parada. Abang dong. Kenapa aku dia jodoh nanti? Mu akar nono. Kau sagwan yar la karman la dunkum mai ya. Mana yang ngomuna zu gankan ko sana tetugo. Ke jantu fa na shama mamie de yukulon lo mo gafsa san songba. Akai yigima. Ya ora nyela munda aku suyi la da pile. Akula cham sole. Donc nous devons corriger bima yo. Bima nyela dem ju. Kalau aku biar kau jalan nanti. Ngomong aku paramba. Mana Ke parsi dulu. Ku paramba. Yuko yel ngoma ko kan ko. Wannan da za ga ba sane shi ne. Kena ni mana? Wa ya to abin ba. Ada mana jodoh nanti? Te cewa biyo bima ka. Tu ce. Mamba tabra sun san. Ke kuma ko to. Kai su dan wa. Dah dulu tu mamba sama aku. Ini semen saya siapa? Musa berkat di mana? Dah ya siapa? Ya dah orang dia kerja dah nanti. Sama. Dah dia tahu dia punya. Wah bukan tu boleh kupuakan kumari. Wah bela de jago juga. Salman. Salman. Tishinki. Tishinma. Ya. Chaji. Chamia. Chaji. Wait, I'm not. Jump out! Hey! Why not Salman? Walk on her! Walk on her! Shall we make it to that day? That don't look good. That don't look good. Boleh para Salman apa? Boleh faham boleh bala. Wajense. Salman apa anang Shama? Ya. Jadi apa pun ya puluh ha. Jadi puluh kolam na. Jangan tip. Non solo lah. Oh, Salman. Chat. Nanti tadi, ujian bos, aku pernah ya. Aku mana kan ya? Tu ujian mah nanti ya. Watali nasema. Chanja wakati. Ngoja ba. Aje. Watali. Nyama. Pangai makan. Opa yelle. Assim eu pai hoje cada vez. Vai no mato. Vamos. Não vai. Não vai. Não tá briga zomo. Seja. Não tá briga zomo. Eu seja. Nós vamos dando por aí.
Nadia, ne me dis pas. What? Nadia. What? Kamu bawa lagi. Menjadi malam ni ay. Alam faham macam ulah kain. Iya. Dah nak bukan kerja tu macam ni. Iya. Iya. Wah. What is Isma? Ultimately, kakak terbaik. Gua bahma. Tujuannya dimana? Ini sekarang tu pasal kado. Kan lama tujuan yo. Sama jalan. Bukan kau tu bisa. Kan kita nak kena tujuan. Okey. Di mana? Waktu mana suara musuh? Apa suara musuh? Kan dia dah mah, kuat, dah ay kita kaya sih. Cepat dong mah. Oi, anya sa selingon tak tu. Juma changana Kati jamda Zumtina mbogo Bangsam titilamba Yulema wamtini Wande wana Lamba kalen sizo Zumtina mbogo Bangsam titilamba Ai. Apa?
Bajanda Shalambala Bubuka de Chama Yankultum Manawizo Nerajindi Wahala Chanda te tajero kura ditali yedene sakata zo chaka kana Mamunira Avanang Karevela Junia Kapala to no Bishamambo Kadala Dundang Karanya so bizuma Kabjana di Sanya Mamang Dini Junia Hula Kayanang Alekum Demabe
Wapiri. Kamna. Kula ka tora samna shamba. Asamba to mara kanini. Nang muna labla mara. La mara ma. Nyang amma kali yang nyang ikan tak pahabay aku tu pahabay mai mama nak pasu ayo nak pasu kan ayo punya ya tu sokna aku makan padau so kamu tu pani yang padau tu jam tak pahabay lalu apa mana kar pun tak pahabay lap tak pahabay ai mama kuar bel na injebel na jam tak pahabay Kan jangan tepat, ya kan? Ambil dia bel nak tepat. Kamu tepat aja. Apa? Jangan tepat. Pokoknya Mambien dia bela, maya mana kasu. Kaya gua na wanzo, kama cara kontrol na tu, itu sudah. Ada apa ni mana kar pun zampai kan terpahat aja. Itu dah susah. Ini Isma, itu kan terpahat. Mana, Ogarma?